na farko mutum ya yi jima'i da sassafe, kun ji wannan? Na biyu mutum ya yi wanka tare da matarsa. Na uku ya fita masallacin da sassafe. Na hudu ya je masallacin juma'a a ƙasa kar ya hau abu hawa. Na biyar in ya je ya samu sahun gaba yana kusa da liman. In mutum ya cika wannan ga abin da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce za a bashi. An Aus ibn Aus qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man igtasala yawmal jumu'ati wa ghassal wa bakkara wa btakar wa dana wastama'a wa ansat kana lahu bi kulli khutwatin yakhtuha ajru sanatin siyamuha wa qiyamuha. Wannan hadisi Malam Albani Allah ya masa rahama ya inganta shi a cikin sahihu jami'i Tirmidhi. Abinda wannan hadisi ke cewa shine idan mutum yadda riwaya take cikakkiya man ghassala wa ghtasal wa bakkara wa btakar wa masha wa lam yarkab, yace duk wanda da safe ya tashi ghassala wa ghtasal ya sa aka yi wanka kuma shi ma yi wanka. Malamai suka ce ma'anan ka sa a yi wanka shine ya kwadaitar ya sa matarsa ya sa mata dole sai ta yi wanka, don in ya bar ta kawai ba za ta yi wankan juma'a ta samu wannan ladan ba, sai dai ta yi kwalliyar juma'a. Ya ce to ya yi jima'i da ita ta yadda zai sa ta yi wanka da sassafe, kuma shi ma iktasal shi ma yi wanka da sassafen, sai samu ladan wankan juma'a da ladan wankan janaba. Sai hada da wancan hadisin da muka faɗa, sai zama ya irin na hadisin Abu Huraira, in ya zo wankan cikakken wankan janaba ya yi amma kuma da niyyar wankan juma'a, shine ghassala wa iktasal. Ana fahimta ko? Sannan kuma mutum in ya zo sai ya fita ya je masallaci da sassafe. Shi yasa a cikin wata riwayar ya ce, a cikin riwayar Imam Malik ina tsammani cewa sai ya fita fi sa'atil ula, sai ya fita a sa'a ta farko. Sa'a ta farko ita ce karfe 1 na musulunci. Ai karfe 1 na musulunci na ce muku shine karfen da yake zuwa bayan fitan rana. Daga rana ta fito an shiga karfe 1. Ana fahimta? Har zuwa karfe 6 lokacin da rana ta yi zawali, lokacin kuma za a shiga sallah kenan. An fahimta ko? To ana nufi ka je masallaci tun karfe 6 kenan zuwa karfe 7. Kwarai da gaske shine ai wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abu Huraira, idan ka je a irin wannan lokacin za a baka ladar kamar wanda ya sadaka da me da raƙumi. Wanda ya je a karfe 2 yana da wanda ya kamar sadaka da saniya, wanda ya je a karfe 3 kamar sadaka da rago, wanda ya je a karfe 4 kamar sadaka da kaza, wanda ya je a karfe 5 kamar sadaka da kwai. Kaga karfe 11 kenan yana karewa. To ana shiga karfe 12 ai an shiga na karshen, ya riga lokacin zawali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin ba abin da zaka samu saboda mala'iku sun zo su ma su ajiye takaddun su saurari hudu ba. Don haka duk wanda yake so ya shiga cikin wannan ya gwada. Sannan idan ka je ka samu sahun gaba, a wata riwaya fa sallama qudira lahu, sai ta nafilolinsa kai raka'a 2 ka ajiye, kai ka karanta alqur'ani, ka samu a lokacin kai karatun ka na suratul kahf, kai ta tasbihi, kai ta addu'o'i har zuwa lokacin sallah liman ya zo. Sai zama kana kusa da liman, kowa yana tsinkawo liman yana hudu ba daga can, kai kuma gashi wadana minal imam ga ka ga liman din ai hudu ba tare da kai. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bari ka ji ladan da za a baka. Duk taku daya da kai daga gida zuwa masallacin, kowane taku daya za a baka ladar shekara guda. Shekara gudan kuma mai cike da azumi da rana, mai cike da sallah da daddare. Ajru sanatin siyamuha wa qiyamuha. Wannan maganar da ladan, sai wasu malamai suka ce wannan hadisi bai inganta ba saboda ladan yayi yawa. Malam Albani sai na gani a cikin ta'alikinsa ga wannan hadisi ko a cikin silsila, ya ce wasu sun ce wai hadisin munkar ne, yana da nakara saboda lafazin ya nuna ladan ya yawa. Ya ce lada yana yawa a wurin Allah ne? Ya ce bari ka ji, waɗanda suka ce ladan ya yi yawa ba su tsaya sun auna kafin ka ci ladan nan fa akwai wahala. Don haka ka gwada.